Allah ne ya zabe shi. To Allah ne yake zabe amma akwai sila. A baya mu muka zabe shi har ya zama kuma yanzu kuma za mu canza da Honorable Muhammad MD Hassan. To shine nake ma tambaya yanzu dai ai ba mu je kansu ba ko. To ni na so ka gaya min abu da mai girma gwamna yayi guda 5. Tunda ai ku kuke mulki. To mu fara ta maza bakare. Ka gani dai ai shine lafiya. Gashi na yanzu da kirkiri da yara sun daina wannan. Yara dai gaba ɗaya dai sun daina me ake cewa zama a ƙasa. Zuwa mai girma gwamna Abubakar. Wani aiki da wani aka makaranta nan yanzu ta nan giginyu. Alhamdulillah ana ta gyaru. Ai ba wannan nake so ka gaya min ba. Ba fa gyara makaranta bane gyara ilimi. Wai ina gaya ma ne ma wai a fara ta mazaɓa. Ba gyara makaranta bane. Ya dan Allah. Da nawa ake biyan kuɗi a makarantun gaba da sakandare na karkashin jiha ana zuwa mai girma gwamna yana zuwa ya raba kuɗin gida biyu ya ce daga in kana biyan 100 to za ka biya 50,000. Wannan ma kaɗai an ba wa ilimi dama an ba wa ilimi dama. Sannan in ka duba harkar ruwan sha a jihar Kano wallahi alhamdulillah. Sannan in ka duba za ka ga wallahi in ka duba za ka ga titunan nan ko ta ina da kwatoci alhamdulillah yanzu ko ambaliyar ruwa aka yi za ka ga an samu sauki domin an yi granite a jihar Kano gabaki daya. Wannan rabu laban dama in yi magana. To ina sauraron ka zo bangaren ilimi kana so ka nuna mana an yi wa makarantu fenti da kuma an samu ragi na kuɗin makarantu. Ke nake so ka binciko min technical yanzu nawa suke biya. Akan da ko ma dai nawa suke biya amma mun san da cewa sun samu sauki. Nawa suke biya baka sani ba. Ita fa jihar Kano billahi lazi wa ramani jiya yau tafi jiya. Ina tabbatar maka gani. Ayin ka koma lokacin injiniya Rabi Musa Kwankwasa kai baka yi zai kalli wannan lokacin ake gina mutane a ɗauke ka a gina ka a kai ka yi karatu. Mu ba za mu kushe wani tsohon gwamna ba amma kuma ba za mu dole za mu fito mu faɗa ayyukan mai girma gwamna. Kuma wannan rabali ka ce mana wai ruwan sha a jihar Kano kana neman ka ce wai ya wadata. Alhamdulillah. Gaskiya wannan rabin tsakani ga Allah ka yi haƙuri amma zan ce ma ba ka yawo. Dan gaskiya duk wanda yake yawo portfolio local government ko ma ba portfolio local government ba iya tsakiyar gari. A iya tsakiyar gari a ce kana yawo ba za ka buɗe baki ka ce mana wai ruwan famfo ya wadata a jihar Kano ba. Kana ganin yadda mata suke jigila su je can su je can. Duk wannan ko unguwarka da kake magana ba ka da ruwan sha na famfo. A cikin unguwarka in kuma akwai gaya mun famfo ɗaya wanda za a je famfo ne wanda direct tureka za a je a bude a ga ruwa shine nake alhamdulillah a gini dai yanzu ana nan ana ta gyare-gyaren yadda ruwan zai duro amma ya duro kuma ya tsaya a wani waje domin an samu gine-gine da sauransu kuma yanzu ana ta kokari domin a gyara kuma amma dai babu yanzu mai girma gwamna ya dau aniyar za a yi wasu ayyuka wanda za a ɗauko daga ƙofar gidan ɗan Kabo za a ɗau titi zai je har gaba da Laraba a Basawa sannan kuma za a yi titin ƴan dodo ga titin ai ba ai bare za a yi a kwanan nan za a fara ai to tsaya zan nuna ma wai tsaya ka ji idan ka duba zaka ga ina ga da dan agundi sai ka fi minti 40 awa daya ana gosulo a wajen amma yanzu ina ma za a samu da yanzu na nuna ma wani guri na ce ma tsakiyar Kano ne a waya ta zan nuna ma in ce ma tsakiyar Kano ne tsakiyar Kano ka san me yake cewa tsakiyar Kano Santara inda gawuna in Allah yadda zai zama sanata da izinin Allah gawuna zai zama sanata to a wannan santarar din zan nuna ma wata hanya yanzu a waya zan nuna maka hanyar zaka yi mamaki zaka iya cewa ƙarya ne nan ba kuma kusa da local government din da kake da kakanninka suke a nan wannan hanya take an kasa wanzu wannan hanyar idan aka yi ruwa wata hanya ci bari in nuna ma ka gani kaga yanda hanyar take wai nan hanya a cikin tsakiyar Kano take abin mamaki kaga wannan hanya a tsakiyar Kano take ungwagwa local government ne na ka ganta yanzu nan wannan mutanen idan aka yi ruwa ba nan gwamna ya kamata ya zo ya wannan wace mazaɓa ce wace mazaɓa ce ai ba sai an gaya ma ba in dai kana yawo zaka santa an ungwagwa local government gurin nan yake ka duba yadda tuni za a shigar da rahoto kuma za a zuwa ina tunanin ma wannan tsohon bidiyo wa wannan ba wani irin wanda ya shekara wallahi wannan da haka ji wannan bidiyon kwana 4 yanzu da daukar shi
kwana 4 anya kuwa gashi Wednesday gashi zai iya yi wa ranar ya shigo wayar taka. To shine abubuwa ne kuke faɗa ku ba ku yi ba amma kuna so ku fahimtar da mutane ayi kaza abu ne wanda mulki ake yi yanzu wannan kuɗin da ake wannan zare mana tallafin man fetur da ake ɗaukar kuɗi ake ba wa gwamnoni suke kasa cika mana alƙawarurrukan da suka ɗauka yanzu ba yanda za a yi ka kalli tsakiya yanzu wannan iya ƙarshen rashin imani ai Fir'auna ko to ko shi aka wari jiha a Najeriya aka bashi ita sai yayi titi mu ba titi za ku zo gaya mana ba inganta mutane talauci ya fita daga wajen mutane a samu masana'antu shine abubuwan da zamu jinjina musu mu muna adawa ne dan an yi abu mai kyau zamu ce mutum ya koma kan yan karota da suke karbar haraji na kullun ga yan adesu idan ka duba yanzu zaka ga tunda mai girma gwamna ya hau amma da yana karba to ai ana samun kuɗi daga gwamnatin tarayya wani ya ce mun wai shi da haka ya ce mun shi a wannan ɗari tunda aka daina karba zuwa yake na addini a shekara 3 nan ya tara kuɗi wanda a yanzu ya ji ya zuba su a cikin harkar ginin sa na gidansa kuma ya samu sauki to ai tsaya ka ji shi harkar haraji dole ne za a biya shi duk inda ka sani duk inda ake gwamnati ne da haraji ko abin da yasa harajin dole za ku tsaye da shi ai kuɗi ne kuke samu daga gwamnatin tarayya menene dan ka bada harajin naira 100 an yi ma aiki an yi ma in dai zaka gani a ƙasa ai haraji ba illa bane biyan shi yanzu kamar gwamnatin tarayya da wannan gwamnatin ta tarayya ta dage sai mun biya haraji ai abin da yasa da a ce muna cikin sauƙin rayuwa da me ba za a yi wani magana ba biya za a yi amma ya muna cikin hali muna cikin wani ukuba ka zo ka ce za ka zare tallafin fetur kuma ka ce biya haraji malasan ita gwamnatin jiha ai da man ƙasa take da gwamnatin tarayya kuma duk kowane gwamna dole akwai budget din da yake karbuwa daga federal government kuma a kawo state kuma maganar Kano Central da kake yi har yanzu magana ake yi ta Malam Ibrahim Shekarau babanmu malaminmu ubangiji Allah ya bashi nasara a Kano Central domin mu shine zaɓin mu kuma mun ya gani lokacin yana gwamna mun ya gani mun gani lokacin yana gwamna yayi mun gani lokacin yana sanata kai har a minista ma kai bayan ya sauka ma kuma bai dina